in dai har kai computer training ne, kada ka wuce wannan bidiyon, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, yana da matuƙar amfani. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi login in document ɗinka a Microsoft Word yadda ba zai gogu ba. Duk yadda mutum ya kai ya goge shi ba zai gogu ba, har sai kai da ka kulle abinka za ka iya buɗe shi. Da farko dai za ka zo nan review. Idan ka zo nan review, za ka zo nan restrict. Idan ka zo nan restrict editing, sai ka shiga restrict editing. Za ka zo nan allow only this type of editing in the document, sai kai clicking kan shi. Sai ka zo nan yes, start enforcing protection, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai nuna maka ka sa password. Ka ga wannan enter new password optional. So sai kai type in password ɗin da kake so kai type in. Kamar yanzu gani bari in sa 664069. Sai ya ƙara re-enter password to confirm. Sai ƙara sa 664069. Kowane password ka ga dama za ka iya sa. Ni kawai dai na sa wannan shine nake da ra'ayi. Sai ka zo ka danna OK. Idan ka danna OK to duk yadda za ka yi ba zai gogu ba, kamar hakan nan. Ka gani gashi na ta danna backspace bai gogu ba. Na yi control A, na yi highlight all kenan, na yi delete, na yi clicking kan delete bai gogu ba. Duk yadda mutum ya kai ba zai iya goge shi ba, sai kai da ka kulle abinka. Kuma za ka iya, ko ka kulle document ɗin za ka iya kai saving in shi a haka nan. Ko ka kulle ka buɗe kuma still the same abun na nan ba zai iya gogu kamar hakan nan. Bari in kulle document ɗin yanzu nan ka gani. A ga na kulle shi, to wurin kulle zai nuna maka kai saving, to sai kai save. Idan kai save zai kulle, sai ka ƙara dawowa kuma sai ka shiga. Duk sanda ka tashi kuma za ka iya zo ka ƙara buɗe shi. Ka zo ka buɗe shi kamar hakan nan. Kuma still abun yana nan, ba zai, kowane lokaci in shekara nawa zai kai yana nan. A haka ne da ka aje shi haka za ka zo ka cimma shi. Ga kamar yanzu ga na ƙara dawowa still ka gani na yi deleting, na yi backspace bai gogu ba. Ko ka yi highlight all ka danna delete ba zai gogu ba. Dole sai ka zo nan ƙasan ga wurin stop protection ɗin nan, sai kai clicking kan stop protection. Ka ga password, sai ka sa wancan password ɗin da ka sa. In kusan na sa 664069. To idan ka sa sai ka danna enter. To bari ka gani yanzu ka ga ya goge. Inda ka cire wancan password ɗin nan dole zai goge. Ka gani yana goguwa. In wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin nawa, kai liking, kai comment, sannan kai sharing, kai subscribing. Na gode. Da na ɗaura sabon bidiyo na za ka dinga gani.